Habib. Kwalabo. Harƙalla ta hada. Yayi daidai. Ga sunan mun zo da su. Kwalabo. Kana wasa da aikinka. Kuma ka sani sanin can oga baya son haka. Ayi hakuri. A kiyaye gaba. Okay, ayi hakuri sa. Wato mun sha wahala kafin mu zo da su, shi yasa muka dan bata lokaci. Yara! Nan ba wurin kuka ba ne. Shut up! Ku mutane shi. Gaskiya ce kyakkyawa ce. Ba don wani abu ba. Amma kuɗi ya fi min komai. Sun fi da gaskiya ne kuka. Zai tare ni ke yi. An gaya miki wasa mun ka zo yi. Ni gida kuɗin sun kammala. Kaya sake ɗan zaki ya girma. Domin ka ɓata lokacin ka. Ina fata ka san cewa zaman lahiya zaman ɗan sarki. Da duka alamu baka fahimce ni mutum. Tashi mu je! Tashi!